Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da za mu dora. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malikil yawmiddin. Ya kana uru ya kana stai jira sirare mustaqima sirar Allah sina nam talahim gairu mandubi alayhim wa rabba alina amin Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara amin hujjami wa ala alihi haka gadarihi wal mikidari al azim shihanai da malamai da sharifai da yunguwa al majriba ki daya al umma al nabi muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu insha Allah ta'ala. Kuma ga mu dauke da ci gaba na wato tonan asirin mayo da yanda suke kama mutane da kaidin su da illan su a cikin al'umma insha Allah, saboda a hankalta a gane maki komin kankani ne, to ba abun wasa ba ne. Lallai ya kamata al'umma musulmai ku tashi ku tsaya da addu'o'i da neman tsarin jiki, saboda kowane irin mugun mutum ma ku fi ƙarfin shi. To idan ka fi ƙarfin maki, to nan ne za ka ji daɗin zaman duniya. To amma in ka sake maki ya fi ƙarfin ka da dukiyar da ka tara, to yana ganin ka ba a bakin komai ba ne zai iya kashe ka a rana ɗaya. To lallai a ba da muhimmanci sosai gefen tsarin jiki. Yanda kuna ji yanda mayo suke kama kurwan mutane su yanka take ka mutu, to lallai yan uwa a tsarin jiki duk da babu wanda yake haye kadaran shi, to tsarin jiki yana da kyau a rayuwar yanzu. Malamai suka ce ko da dukiyanka za ka kara neman tsarin jiki a wannan zamanin baka faɗi ba, to lallai ya kamata yin almajiri a hankalta insha Allah. Kuma za mu saka ci gaba yadda za ku ga kusan wazirin sarki za a ce ko babban dogarin sarki maye wanda ya kashe sarakuna biyu, ko in ce mai gari guda biyu ya kashe, kuma ya haɗa mai gari na wanda yanzu yake kai ya haɗa baki da shi a kashe wani shi domin shi ya samu kujera. Lallai kuwa a hankalta sosai yan uwa, dafa in ka sirrinka, in kana so ka zauna da kowa lafiya ka fi ƙarfin kowa ka ji daɗin zama rayuwa, to lallai ka tsare jikinka ya zama kana da dafa'i wanda ko mugun kallo mutum yama da niyan cutarwa to sai ya kwanta rashin lafiya. To kana mu cika ku da surutu insha Allah. Yanzu za mu daura muku kuji insha Allah. Sannan yanzu ban ga maganar da ake yi. Mai gari assalamu alaikum. Alo, alaikum assalam. To mai gari, game da wannan bayan Allah ya kace, to yanzu dai abin da ya kamata ni dai yanzu ina son in gaya muku magana tsakani da Allah da annabi. Gaskiya ne abinda dukkan sani kan aikinka, wanga aikin wanaka ne ba na wada ba. Gaskiya ne. Ni dai na ba da izinin a yi wanga aiki, kuma sannan iyaka ta da ku kallo. Gaskiya. Iyaka ta da ku kallo. Gaskiya ne. Wanda ya san ko nera gare ku. Gaskiya ne mai gari. Don haka ba ni buƙatar wani cin hanci ba na ansa. To yanzu Alhaji, mai gari yanzu ga yadda mun kai maka wanga aiki ga garinka, ka ji daɗi ko ba ka ji daɗi? Ha ba malam. Ka ji ka taru yadda mutane kamar na gasha wani ya mutu. Wallahi ni da kaina sai da ni ya kuka akan mutuwan wanga bawan Allah. Gaskiya ne. Sai da ni ya hawaye wallahi. To yanzu mai gari, bayanin da za mu yi ka ce duk irin aikin da mun ka iya mai kenan da su. Eh, ku ci gaba da aikin ku lahiya lau. To mai gari duba wancan minala ya mai. Ka duba ga minala. Lallai na ga kololo guda bakwai. Ka gani to gashi ita ce akan karar mai ta, ka ganta nan ita ce akan karar mai ta ne gaji. Inna lillahi. Ita ce kake jin karar mai ta, ka tana karar mai ta ita ce. Amma yanzu ka bari ba an ce wanga ba wadan ka bane. Eh, a wannan ga zahiri. To bari yanzu shi ma ina mai ta. Subhanallah. Ina mai ta kuma yanzu bari ka gani. Assalamu alaikum. Ka bude baki kai magana. Assalamu alaikum. Alhaji Sani mai gwamnati wayan nan kai bude baki magana. Assalamu alaikum.
alaiku nace. Amin wa alaiku masala. Tsakani na da Allah ina maita. To. Wallahi ina maita kuma sannan yaro na ci mutane da yawa. Amin sani ai. Wallahi yaro. To. A lokacin da nittaso ina garin Aleru. In kana je inda ake hodi Sakkwato. Na ni ne san Sakkwato? A san Sakkwato. Barai. To ainihin kakanmu a ci da nittaso. Kana jin garin Acida? Barai. To da nittaso nan Acida. Inda kuma kakanmu garin ya tattaso. To. Daga nan garin yau. Babanmu ya zauna. Kakanmu ya zauna. To. Ya aure innanmu. Inda kake jin ana hodin tungar doji. Kai ba tarihi ne ka san kai mini ba. Ka zauna ka kalle mu. To Alhaji ne ka tambaya. To Alhaji. Ah. Tsakani da Allah da Annabi. Wancan tsohon mai gari ne na kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kana matsayin Buhari ne. Tsakani da Allah ne an Buhari ne. Nan ce da mai gari uku kai yayi ko? Eh tsakani da Allah amma mutum bina ne kashe mutum guda ba ni na kashe shi ba yaro. Subhanallahi. Da littaso ne iske hezau ne. To kai bari in tambaye ka. To shin rikon garin kaka so ko ko dai kawai dai bukata kake? Ni dai kawai ba ni san rikon gari ni dai duk abun da nayi ka dama cikin gari a kyale ne in yi shi na wanda na kara yi in sa in kashe mai gari a sa shi. Subhanallahi. Shi wanga mai garin da kuka magana da shi yanzu ga. Mm. Shi ya zo ya ce duk yanda za a yi mututa ma wance ya samu wannan sarauta. Da bakin shi? Da bakin shi ga hinan kai magana. Shi ya ce in kama shi mu kashe. Shi kan bai maita kuma bai gani amma ya san ina yi. Ya ce duk yanda za a yi mu kama shi mu kashe. Shi ya samu sarauta. Na ta yi wina ɗaki na kama mishi kurwa. Na yanke. An ka zo an ka ɗauki rikon ƙwarya an ka ba wanga mai garin. Da an ka ba shi rikon ƙwarya lokaci ya yi kanka ta yi sai an ka ɗauki mai sarauta an ka ba shi. To kai da ya hau mulki ne ya baka. Gaskiya ni bai mani komai amma duk abin da na ga dama ina yi cikin garin ka. Shi dai ya bukata ka. Eh sannan in za a gudun gonaki ne ka baka gona. In an kai wani faɗa ne ka hukunci. Shi dai sunan shi dai yana da sarauta. Watan kai ka tahiyar da komai. Ni ka tahiyar da komai. Kuma wanga mota da an ka ba shi. Eh. Shi ya bani ita. Shi ya baka ita da kai. An ba shi mota guda biyu. Aliyu ya ba shi mota guda biyu. Sai ya bani guda ya hau guda. Abba Aliyu ko ko dai Adamu. Adamu Aliyu. Shi ya ba mu wanga motocin. Eh. Tsakani da Allah. Chabija amma kan kai kuskure to dan yau ina ganin kila walakanci da zamu yi ma mu kanmu ba mu san iya adade shi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalle ka shiga matsala saboda ka san abin da ke so da kai yanzu guda daya to Alhaji mu gana mu ina son kalisa fa mini ko kwanaki yan matan da aka samu lalle biyan mai gari da aka ce son rasu kaina to tsakani da Allah bai dai anni to ko ba ni bane ka tabbata gaskiya tsakani da Allah shin kuma don mai garin nan shi ya haife su duk ya shi ya haife su to kun bai san kana mai ta ba bai sani ba wani ya sani lai tsakani da Allah bai sani ba watan kai kenan kowa cutuwa har kai ba wanda ka bari kenan to tunda na ci dan dana watan ka tabbacin dan danka dan dana shi ya gidan wancan da farkon shigo a Aliyu dan kai kai dan dana ya ci shi ne na ci dan dana da kanka wanda aka ce Alhaji Mummuni wani ya sani ne na ci Alhaji Mummuni a gane Alhaji Mhm ni nace dan Isa to ha gane Alhaji Mhm ni nace da Bara to ha gane Alhaji ina jinka ni nace wanda suka ce wa Sabu to ha gane Alhaji Mhm ni nace wancan da aka ce ma Rayyan to ha gane Alhaji kuma duk yan garin gana duk yan garin gani Alhaji to ku yan yana da yan wawurin ga eh ga haicin wancan bawan Allah makawa can shi abba bane amma kan wallahi kai kan baka san kun ya ba to kenan kai kai ina ganin alamun wai baka majin shakka komi don ina ganin kamar kai ka kushe ta daga gaba dai to Alhaji in ba hayakin ga rakon kai muna ba mutun na zuwa da kai ne kana tuna mu ai ka tuna mu kan shi asiri a mutun ne wanda Alhaji ne baki na gaba dai ya bude wallahi gaba dai baki na dine ne kai ya bude amma in ba dan da kun kai haka ba kun kai wanga hayaki a lokacin ina can kwance yaro na ta so yace ai ga masu kama mai yucin tunin ya azu irin wayan can na sai ni cika da Allah ya tabbatar shi makariyata na komi ba su gane sai yaro na ce ko ce kwari sai an ka ce a an taba ganin kasar ɗinku tsakani da Allah kuna wannan aiki ni kan duk mai da wannan azar irin wanda aka kiro na bara ni ina nan dai zauna ko sai ni ji rayuwa ta ta shigo gare ku wai in gane ku kamar tsotsai kai dole sai mun kunna ma kyama kamar tsotsai sai ni tashi ni zo na gane ku kawai ina zuwa nan ina ganin ku ko sai ni ji rayuwa hina to ashe asiri na riga ya to kuma Alhaji ne ina son a bari in sa wando na wando eh Alhaji a taimaka min mutun nawa a gurin ga saboda Allah to Alhaji wayan kananan yara na ni na yi su kuma Alhaji to ma shekara ta 74 ha gaskiya ne Alhaji a bambancin ka da wanga tsohon da azabi to wanga ne na bakon sai na Allah to kai mina na agare wanda aka hili wanda kai ma baka da shi to
komi a gare ka wanda shi bai da ne ana dauka ta da girma kwarai nan garan yaushe da ba to yanzu kan asiriya da gayatun amma ko yanzu ina dauka ta da girma wani na yanzu don Allah jama'a cikin wurin da akwai mai dauka ta da girma a a aikin banza da mun ka fara jitun yanzu to wancan magana ta ne kai wallahi kariya ta magana ce kawai kai kuma shi ka san mutuncin ka ya riga ya gama zabi dama suna yan bangan garin ga suwa yan banga wanga da ce maka a ba dauka ta da mutunci suwa yan banga kuma sannan alhaji tsakani da Allah wanda ma kai maka ruwan ga wanda ma kai maka ruwan ga shi ne wanda kake yi ana hada alhaji lambo to alhaji lambo abinda muke saida mishi kurwa duk kurwa guda muna saida mishi 40,000 subhanallah duk kurwa guda duk azukin garka ga Allah ya bani wallahi wallahi alhaji kurwa gana na sai suwa kace adiru tayi sunan banza shi tsakani da Allah sannan tayi sunan banza kace a shedun mai yuku ina da yara na mutum goma sha shida wanda na ba mai ta dukan suna mai ta to suna yi yanzu haka yanzu haka tsakani da gaben nan yanzu sun taho kana ganin suwa ga yara na na subhanallah tsakani da Allah to me zaka ce ma duniya yanzu to ni yanzu alhaji ba ma Allah ne ka tsoro ma irin ku don da yanzu Allah ni na yadda baka tsoro Allah na iya bani bashi sai na tace mini hukunci yanzu ga mun tona mini asiri ga hili to kuma Allah ya gani ya bani bashi yanzu da kuma mun tona mini asiri ana san baka tsoron Allah tsakani da Allah kuma alhaji wanga ne kina da nake wanga da kamar ina jiya ina zuwa gidan shi eh a lokacin in na zama kare sai in shiga gidan shi sai in ka buga mishi kanfo sai ina buga mishi kanfo duk lokacin da ya motsa da mata ta yi sai in sheka da gudu ashira ne ya hake ni alhaji da ran nan na kai karshen mai ta kashe kai sai wallahi alhaji ina da wasan da gudan kwatan ya alhaji da ya samu sai labe zauri daji da labe zauri ya buga sanda Allah ya sana ita to ni tun sanin da ban zuwa gida ne tsakani da Allah kwata kwata wallahi alhaji na ban zuwa gida ne an ce bara kawa wasu tsaki hukunci wai sun ci wani bawan Allah eh tsakani da Allah eh to ni nan ni abba ba sana mai in mun rikicin ya kawo dan saboda lokacin adashi na sun kai da an kace na wannan yarinya ga tana wa gama yayi kokona sai an kace na wancan mai da haka ne ga ina mun doka ga gani sai an kace wanga nan dan tsohon ga na gani to da an kace diyan sa guda bi an taho da nacin wa gadi yan sai ita wa katacce a haba a cin diyanta kuma ta ce na mutum eh wanga ita nan tace ba a cin diyanta guda bi kuma ga ita ta ce wa yancan to shi na su kuma su ka kara suka ce mini yanzu ga ita wanga sun bata sun zuba mata ita kuma ba ta zuba ba to gaskiya tsakani da Allah ko a yalle kace ko su kama nace nace musu to ta taho suna kiran ta nace to saboda ba da kurwa dan yayin ta guda sai ta ba da kurwa yayin ta guda dole ta sai an ka yanki kenan kai na alƙali kin ko ita sanin janki ta yi ƙara bin nan ke da alƙali ya sa an ba ta kashi eh ita ne wannan ita ne ina shari aka ba ta yi mata ba sai ta ƙara ka eh da lokacin sai ta ce don ita ba ta yanda wace sai ta tai tatta ta tebin nan kai an ka zuga ta daga can alƙali ya dawo ita an ka kira ni da an ka kira ni ce ni kan ban san abin da an mai ta ba sai an ka sako ne an ka sallama ne an ka jade ta can don haka ta fuwan ga ta kuma kai sati bi na wa da cin hanci tsakanin da Allah na ba da sani to mu da ni uku na sani gaskiya Allah na ba da mu da ni uku to shi wannan mai maganin da ayya wuri wanda naji an ce wai kuna zuwa wuri ne wai an yi zuwa da ku ba ku hadu an kun sha ruwa amma ka hin ku te kuna kai mai cin hanci wanda bai kashe ku ko to Allah gaskiya tsakanin da Allah muna kai kudi don ko wanga naka babban yaro na guda ya ce sun ce wurin ka sun ce za su baka 200,000 sai ka ce ba kan yadda kai na kai min ije tsakani da Allah muna mun ka hada kan mu sai ka ce a taho a baka 200,000 mu biyan mu hada 200,000 mu baka kai ko mai arziki to muna ba wani suka ce ka ce wai baka ansa kai sai ka tona asiri to ni kuma na aba duka irin wancan aiki na san ce ga ita mutum ka komai baka iyawa Allah sarki yau gashi to asiri ya daga ya sami mu to yanzu abin da zamu yi Alhaji Sani mai goma na ruwa mai goma na magani ne sha bashi to ba ga shi sha shi shanye duk yawa shi to tashi koma can ka zuguna to na zo na ne to koma can ka zuguna to na zo na to kai kai wa zamu kuma na da kuna kuma kuna shaka kuma alhaji ku zuba mai ruwa ga kai ku dan watsa mai ruwa ga kai ku watsa mai ruwa ga kai ku watsa mai ruwa ga kai ko na kai kai ya fashi ku watsa mai ruwa ka gani shin ka gani
ya girma to ke ta so mu tambaye ki kuma na ji da zaki na kuka in kika zama na kuka kashi zan baki na kware nan na ji in muna magana mu ji ne sunan ki sunan Alamish to sannan me ya kawo ki wurin ga tsakani da Allah maita nake maita kike eh tsakani da Allah ke tabbata kina maita kwarai ko ina maita ke tabbata kwarai ko ina maita Alhaji ke dade kina maita koko dai baki da shi fara ba ina da shekara 17 ko ina maita tun kina budurwa koko dai bakin sirikin kai aure kinka fara sai da ni aure na shekara 3 da aure sai na kama mutane amma dai ke dade wato ita wannan maita an haife ki da ita ne koko an baki ne kinci gaskiya ba ni ita an kai kinka ce eh ke san kuma wayan sun ka baki ita na sani Alhaji suna wurin ka koko sun gudu mun ga tsohon gada kun ka sallama kakana na sai Allah shi ya baki shi ya bani maita so ya aje mu banta kenan tsakani da Allah shi ya bani shi ya baki eh shi ya bani wada kiwa kuka kuma yanzu cikin mutane yan buga mu je shi ya bani maita mutu Allah ta bana daya Allah ta basu Allah ta dambe da kokko Allah ta zuwa yano tutuwa yan ga yan uwan kina diyan kina koko diyan kishiwe mama diyana ke shi ta guda biyu sai kuma diyan wa sai diyan Yusufa wani na naji an ce ya ci diyan dani da ya haifa wannan mala Umaru shi na ji wannan ya shi na ta nan ya la to yanzu abin da nake so in tambaye ki don Allah don annabi ki bude baki ki muna magana ta kwari to matsayin maita irin wadda a gare ki ku nawa ne mata wani gurin din ku ku nawa ne mata wanda kuke tare to tsakanin da Allah na boye maka mu 48 ku 48 na ji labarin ku na nan 48 kenan ku ne kuka kama wasu yara wanda nake an ciwa da kani sun dai daji sun dawo an dauko su kwashi lalle muna mun dawo gadi mun ga kansu za su na tabin tan ko awa da ba sai ya duka gishi ya tauta ce a buga musu kai sai mun ga kama musu kurwa kuma muna zuwa gida mun ka kasa mun ka ci ba da kuma ka shiya da ba kai da Allah muna to amma daga baya abin ya koma muku ciki ko ba koma muku ciki ba wallahi mun da mun ba lalle ba ku da imani to kike taba cin dan danki wanda ke haifa Allah shi mutum biyu cikin diyan da ke haifa na ci da na ma kamar gobe za a daura mi shawari kin ka kashe shi na kashe shi wannan shi kenan naji an ce ke kashe da ke kashe mata ke kashe miki ke kashe mata nina bai ya zai da to gaskiya lokacin wallahi yara shana mun kai sai sun kace sai ran daura aure aka kashe wa sai da na gobe za a daura aure su yi dangunan su na fara shi an ka kashe kuma na kai mu wayan wayan mata da kaya ni ce a bana abin an kace tun da rana ya mutu ba a bani mata da shi mutu shekaran jiya mai tsohon ciki ba ya cita wannan dan bello dan bello ya cita amma da ya cita ma ya mana tare ne da ke kenan ba da ni an ga kama bane dai an ga sa an ga sai mun ga kulwa dan bello shi ke na san doka na ci kuma wallahi akwai mai eh akwai mai wallahi Allah ya ji da ke rena mana da wayo ke rena mana da wayo wato mun da ke Allah Allah eh ne ne Allah Allah sai dona wando ki fassa wando ki tahi sa wando ne Allah Alhaji ana ganin na tsira ku magana ko ba da miki maki eh Alhaji maki magana to wallahi nan ka can kana can gudu wa ne wannan haihuwa inda ta tawo ran haihuwa sai an kace a kira arwan ka ko da arwan ka da ta so ta ba ta wani rubutu ta sha sai na ta wani ci ta kara ba ta wani da sha sai na dai rubutun na zuba ga hannu na sai na sha haka huskarta ko da na sha wannan cire mata kurwa subhanallah ina zaman kayanki watan wurin wannan dai shafa da yake nake yi tunda ba kai wannan shafa da wutar nan ka me ta da yake sai ta ta kuma ita da aggare ta ne don Allah ki yaye mini ki magana lokacin sallah ya kamata mu je mai sallah Alhaji to misali wayan su bayan Allah da niji labari uwa da da an ka kama waye zakani da Allah mu ba kai mun ka kama wayan nan mu bakwai dawa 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 inda ne dawa inda ne sa dawa inda malam da kuma wa inda zakiru dawa
kuma da dan jumma ku kun haka masu da kan wallahi na ce ka kashe da rana sun kace sai an kashe da rana wallahi Allah wagami wallahi lakani na Allah na ce ka kashe su da rana sun kace sai an kashe ni da kashe mata da ta mutu jefa mi musu sun ka kamata wanda kuma aikin su labaran ne to su sun ka kan wannan mata amma da sun ka yanke hanya sun gyara mu cewa ina nan aje ina nan har da kofan ga kawa an ga hukunci ga nan zone wallahi da shishi a ogan su sun ka kamata eh sun ka kamata da dai wannan tsohon ya shahara wallahi alhaji kuma kakan ki na ke tabbata shi kana nan wallahi ya wallahi wallahi alhaji takani da Allah ne da mata ga yota shi na tare mini da Allah ko bai so yana ni bi musulmi don Allah kowa ne ya hankali yake sallah ko kuma don Allah yan banga ku tare kar ku bari kowa ya tashi cikin mayon garo Allah to kar ku bari su tashi saboda kowa tashi daga cikin su bai san abin da yake yi ba ko ina yana iya zuwa to yanzu sai Alhaji wa'yan gabayen Allah da akon cinir gara ga sunan ko mu ji kamar ba su suna tashi wanda kenan wurin zai tashi insha Allah wanda inda cikin wa'yan gabayen ni kowa na tashi to di ba idanun wa gaba sama suke ba ku tsali ta za ta tashi tana tashi mu je mu yi sallah dai mu dawo za ta tashi to wake da kyau Don't worry, go ahead, I should do ya, I don't have to do ya.